Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan tashar. Idan wannan ne zuwanku na farko, to ku yi mana subscribe. Sai kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance tare da ni Ɗayiba ‘yan Umar a cikin wannan littafin. Shirin da ya yi yawa ne ya sa shi tambayin ta kina ji na da sarai ta katse tunanin ta ce mishi ina ji amma bibi wani magana ne ba za mu yi ba sai na dawo ai waya ma ya isa katse ta yi da cewa na ce sai kin dawo ba a waya zan yi maganar ba. Jiki a sanye ta ce oke sai mun dawo ta katsa wayan sai da ya gama wayan ya koma wajen kad din yana daddannawa. Batun na sakowa ta nufi falo inda anti ke zaune kusa da anti ta je ta zauna sannan ta ce mata anti sani da hutawa yau sanni Batul magana ta gani a bakin Batul don ta ga yadda take ta fidgetin da zoben da ke hannunta ta ce mata menene kin zo kin sa ni gaba kin kasa magana a hankali Batul ta bude bakinta za ta yi magana sai kuma ta fasa da anti ta ga Batul din ta ki magana ne ta ce to Allah ya kyauta ta juyar da kaita ta ci gaba da kallon TV can da Batul ta ga shirin ba zai fishe ta ba ta ce anti dama ina son ki faɗin Baba in mun yi grads where results mu ya fito ya kai ni London University of Economics da gaskiya I promise zan yi karatu har in fito da first class da mamaki an ta bai ga wata rubuta ta san dai Batul da Baba tare suke komai sai dai ta ji daga baya amma ya aka yi yau take tambayanta ce mata anti ta yi ban gane in yi wa Baba magana ba kin yi magana ne ya ce ba zai kake ba cikin mararecewar fuska Batul ta ce tun ina school ya ce min wai in yi haƙuri da wajen nan duk inda nake so a Nigeria zai kai ni amma ban da abroad kallon ta anti ta yi sanan da ce to tun da ya ce baya son waje ai sai ki haƙura me sai na yi mishi magana. It's his decision, I cannot change. Hawaye ne ya fara gangarowa idan Batul ta ce anti in kin yi magana zai yadda ni na fi son wannan university din. Mamaki ne ya sake lullaba anti ta san Batul ba ta yi wa maganan baba musu amma yau har da hawaye ne yasa ta ce mata tashi kije za mu yi magana. Da murna Batul ta tashi tana addu'a Allah ya sa ya da kicin ta nufa ta je ta yi waffles da syrups ɗin vanilla ta dawo danin ta ce masu aikin gidan ne wata dattijuwa daga cikinsu ta hawo sama ɗakin da yake ta je knocking ta yi daga bakin ƙofa bai ce ta shigo ba don baya yadda kowa ya shigar mashi wannan ɗakin tashi yayi da kanshi ya duba ya ga kowa yake neman shi yana buɗewa ya ga tsohuwar da sauri ya ce mata ba a sheke ce da kin shigo baki tsaya nakin ba ce mashi tayi a'a babana ai na san aiki kake shi yasa na kwankwasa dama zan ce maka na gama yi maka abincin ne da to ya amsa mata sannan ya ce ai ban san kina gida ba da na kira na ce biki na ina dawowa ce mishi tayi ai babu komai yanzu ma hajjiyar shi ta kira ni take ce min ka dawo kana neman abinci shine na shigo na samo maka wani abun a kawo nan ne ko a bari a dining a'a ba sai an kawo shi nan ba zan sauka in ci to ta ce sannan ta sauka ta koma ƙasa sai da ya gama aikin da yake yi ya sako ya ci abinci bai wani ci da yawa ba ya tashi ya shiga toilet ɗin da ke ƙasa ya alwala ya fita masallaci don lokaci 3:50 da ya idar ya dawo gida tun da ya shiga ya ci gaba da aikin shi sai kuma sallah ke tada shi bai kwanta ba sai after 12 yana kwanciya bacci ya kwashe shi washe gari karfe 6 ya tashi bayan yayi sallah asuba yayi wanka jeans blue ya saka da farar rigar Max Spencer sannan ya daura blue din agogon shi kayan ba karamin kyau suka mishi ba kasancewar dogo agogon ya ci ya makala sannan ya fesa tularensa karfe 7 daidai ya gama shirin shi ya fita Seals Golden ya bude ya shiga ya fita daga gidan office ya wuce a nan ya ci gaba da aiki har sai da minista ya mashi waya suka tafi siting area da za su constructing shi ya bada shawaran contractors din da ya kamata ya aiki da su shi kuma ya musu designing plan din yadda wajen ya kamata ya zama satin shi ɗaya yana aiki babu hutu a ranar satin ne su aji da suka dawo yana office karfe 12 ya ga kiranta da lambar ta Nigeria gaba ɗaya ma ya manta dai ba za su dawo kuma ya ce mata zai ɗauko ta in sun dawo tsaki ya ɗan ja kamun ya receiving call ɗin kamun ya yi magana ta riga shi da murna ta yi mashi magana hello baby mun dawo we just landed yanzu ma kai nake jira ba zan bi suman ba ni sai da ta gama ya ce alright ga nan zuwa ki ya ɗauka ya yi magana da
PA ɗinsa akan duk wanda ya zo neman shi ya tashi for the day sai gobe. Cikin girmamawa ta amsa da okay sa sai ka dawo. Yana fita yayi hanyar airport awa 1.5 ya isa site ɗin international arrivals ya bi waya ya ɗauko zai kira da kenan ya ji an sa ihu daga bayan shi. Baby I'm here. Ko bai jiyo ba ya san aji da shi da gudu ta taho ta rungume shi kamar zai kwace mata shi. I missed you so much baby. Peg ta yi mishi a kumatu sannan ta dan sassauta riƙon da ta mishi ta dan kwanta a kafaɗan shi. Shi mamakin halin aji da ne ya hana shi magana. Duk 'yan gidansu na wajen har da mom ɗinta amma babu ruwanta. Haka ta zo ta makale shi janye ta daga jikin shi ya mata magana a hankali. Sweetheart baki ganin akwai jama'a a nan? Beside ga su mom nan zumburo baki ta ce ai dama na san baka missing ina ba kuma ne is not right to you. Wata ɗaya we didn't meet I was just happy kuma su mom ai sun san ina son ka ne. Bai sake ci mata komai ba dan ya san she won't understand. Karasa baya inda suke ya dan rusu da ya miƙa wa dad hannu gaisawa suka yi juya ya gaida mom da murmushi ta amsa sannan juyawa ya gaida ya yazi a dakile ta amsa mishi bai bi ta kanta ba ya wuce dad ya ce wa dad mu je mom ce ta yi saurin ce mishi no ai drivers sun zo da su za mu tafi sai dai ku tafi da aji da cewa ya okay sai da ya bari suka isa inda driver yake sannan suka yi inda motar shi ke fake. Unlock button din jikinki ya danna ya buɗe kofar ta buɗe ta shiga shi ma ya shiga ta baya bangaren ya tada suka tafi hanyar Wuse su ya bi da ita kallon shi ta yi ta ce baby kace za mu discuss wani issue in muka dawo ta tsaya tana duban shi tana jira ta ji amsa da zai bada sai da ya ɗaya wajen 30 seconds tuhunna ya ce mata ya ina so ne in turo gidanku batun auren ma don want to take long so ki faɗa wa mom har ya gama magana ita dai ji take kamar a mafarki take shirin da ya ji yayi yawa ya sa ya dube ta ga kallon shi ta ce yaga kallon shi take ya ce mata yi da sauri ta girgiza kanta ta yi hugging din shi a cikin motar sai da ta sake shi ta ce Aliyu I cannot believe my ears. You just said zaka tura gidanmu to ba mu yi grand proposal din mu ba but it's okay I'm super excited I love you so much baby. Ai yau ma zan faɗa wa mom sai ka faɗa wa dad. Ta ƙara mishi sannan ta zauna da kyau tana ta jero mishi abubuwan da za su yi na bikin. Batul kam tana can gida tana shirin grads ɗinsu da kuma murnar yau Farida za ta dawo. Dukansu biyun kaya iri ɗaya ta yi musu ɗinki ne kawai ya bambanta su har takalma iri ɗaya suka yi taso daga Farida yau amma babu time kawai driver ta tura ya kawo Farida nata kayan a washe garin graduation ɗin ta je salon aka wanke mata gashinta sai da ta gama ta kira driver ya zo ya dauke ta tana shigowa gida ta ga kowa a falo karasa ta yi ciki ta cire gyalen a bayar jikinta ta zauna akan kujera. Sahabat ne suka fara ce mata in yi su graduate shikenan daga gobe kin tashi daga pupil. Dariya ta yi musu ta ce azan yanzu sai university kuka tsaya ma tukunna. Ticket 9 aka bani a school that means mutanen gidan nan 9 ne za su ihun kowa shi zai je suka fara yi. Dariya ta yi musu ta ce ai sai dai kawai wasu su haƙura dan ba zai ishe mu ba. We are 11 and 9 ticket ake badawa so excluding Abid still mutum ɗaya ba shi da ticket and I want you all there. Da ta ga babu wani da is willing to haƙura ne ta ciro wayar ta yi dalin Farida tana ɗauka ta ce Riri kin san me I have only 9 ticket mu kuma we are 10 kuma I did not invite kowa ma so if akwai extra ina so for one of us cewa Farida ta yi dama ni I'm not inviting kowa zan ba wa ya Abu 3 sai Abu amma da Sadiq kin ga ina ma da extra 2 yawa bab na aika ba liman yadda kayan ki sun yi daidai ko in ji Batul sosai ma wallahi thank you so much kasai ta Batul ta yi ta ce who are you thinking. Dariya Farida ta yi ta ce sorry I got to go amma na kira na we will talk later bye. Da aka suka katsa wayan cewa 'yan gidan Batul ta yi ai ta samu ticket din mutum ɗaya. Duk da su daɗin suka je suka ci gaba da hiransu karfe 9 ta tashi ta hau sama da murmushi a fuskanta ta bude ido kiran asuban fari ne yasa ta tunawa da yau wace rana ce. A hankali ta tashi daga kan gadonta ta shiga tana wanka ta yi da brush sannan ta yi alwala ta fito. Na filfili ta yi ta gode wa Allah da ya nuna mata ranar gama makarantar ta lafiya. Addu'a sosai ta yi wa iyayenta da al'ummar musulmai da ta gama sai karatun Qur'ani tana gamawa aka tada sallah. Ta tashi ta yi koma ta yi kan gado bayan ta idar da sallah amma ba bacci take ba ita ma bata san takamaimai abin da za ta yi ba don murna wayarta ta jawo ta kira Affan yana dauka ta ce cousin of life a hankali ya amsa mata kamar mai jin bacci hello best friend what is it kika tada ni da sassafe haka ido ta wara ta ce Affan don't tell me you are still on bed sleeping it is your day for yau
our graduation day. Ce mata ya sake, but only for 9 o'clock and it is still 7. I have 2 more hours to do everything. Ce mishi ta yi, ai yanzu zan kira ma in ce mata ko tashi sallah ba kai ba. Afan, get out of that bed and get ready. Kasa wayan ta yi bata jira me zai ce ba, haka ta kira Farida ma. Ita ma hira suka yi ta yi dan ta kasa bacci. Ita ma sai da 8 ta yi suka katse suka je shiryawa ɗakin su. Ahmad ta je ta tashi su ta ce kowa ya shirya kar su bata mata lokaci. Neman ta cewa Janet ta yi ta hawo da matar ɗakin ta. Ita kuma ta juya ta tafi tana ɗaki suka yi nakin ta ce su shigo. Wata mata ce fara siririya da murmushi a fuskan da suka shigo. Wani dan madaidaicin akwati da hannun ta duka 'yan gidan a kwalo. Kowa ya baje ledoji a gaban shi sai da suke yi suna dariya. Baban ne fara hango ta yi mata alama da ta zo wajen shi. Sai da shi ta je ta zauna. Ahmad ne ya kalle ta ta doka mata harara. Dariya ya ɗauke.